اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa wannan tasha namu mai suna Shafa'u TV. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan ranaku na haifuwa da kuma yanayin tasirinsa ta ɓangaren ɗabi'a da kuma wasu abubuwa na rayuwa. Abin da wannan bidiyo ya ƙunsa kenan insha Allah. So kamar da yadda muka faɗa ne, insha Allahu za mu fara kamar haka. Wanda aka haife shi ranar Juma'a zai kasance mutum ne shi mai sa'a a rayuwa, wato duk abin da ya sa a gaba yake so ko yake nema za ka ga cikin ba tare da ya wahala ba zai same su. Ma'ana dai mutum ne shi dai mai sa'a a rayuwarsa. Sannan bayan haka mutum ne kuma mai basira da kuma zurfin tunani a rayuwarsa. Sannan da zai kasance ya zama jagora ne shi ko kuma a ce shugaba, to wanda yake shugabantar su ko yake mulkin su za su so shi, za su ƙaunace shi ba don komai ba sai dai yanda yake iya tafiyar da su cikin adalci da kuma tausayi. Sannan shi wannan mutumi da aka haife shi, walau namiji ko mace, yana kasancewa mutum ne mai tsanani akan abin da ya shafi soyayya. Yana tsanantawa sosai da sosai. Idan yana son ka zai nuna maka soyayya ne sosai da sosai. Wannan kenan wanda aka haife shi ranar Juma'a. Sannan wanda aka haife shi ranar Asabar yana kasancewa mutum ne shi gwani a gurin yanayin hasashe, wato duk abin da zai zauna ya yi nazari a kansa, ya yi hasashen cewa ga abin da yake tunanin zai faru, to za ka ga a kashi 100 yawanci kashi 90 wannan hasashen nasa yana kasancewa. Wato dai shi gwani ne a wannan ɓangaren. Sannan shi mutum ne mai yawan bincike, wato duk abin da ya faru zai so ya ga ya yi kwakwaf gurin ya bincika shin ya abin aka fara ko har zuwa ƙarshensa, ko kuma idan yana so ya abu sai ya tabbatar da ko in ce sai ya yi bincike akan wannan abin da yake so ya fara a kansa. Sai dai mutum ne kuma wanda duk abin da zai yi yana da jinkiri a kansa. Ma'ana ba yi da irin gaggawan nan ko kuma rawan jiki. Ko da kuwa alƙawari kuka yi na cewa misali za ku fita lokaci kaza, to insha Allahu zai ƙara kusan minti 30 ko awa 1. Wannan kenan wanda aka haifa ranar Asabar. Shi kuma wanda aka haifa ranar Lahadi yana kasancewa mutum ne wanda duk inda ya zauna, walau ko gurin taro ne, za ka ga mutanen wajen suna Allah Allah su ji me irin abin da zai fito daga bakinsa. Sannan mutum ne shi mai son mulki, sarauta da kuma shugabanci. Yana da kuma yawan masoya da abokai. Sannan duk inda ya je, kamar yadda na faɗa ne da farko, yana tara masoya, sannan suna so su ji abubuwan da yake fitowa daga bakinsa, domin mutum ne mai basira, mai ilimi kuma. Su kuma wanda aka haife su ranar Litinin suna kasancewa mutane ne masu
yawan bincike akan abin da ya shafi ilimi da kuma yawan tambaya kenan a kansa. Sannan mutane ne masu haƙuri sosai, wato duk halin da suka shiga na ƙunci suna kasancewa mutane ne masu haƙuri da wayannan. Sannan yawanci za ka ga fuskansu cikin fara'a da annushuwa, amma wani lokacin suna shiga cikin damuwa. Rayuwarsu dai kusan a ce da ya rabu kashi biyu ne, cikin daɗi da akasin haka. Su kuma wanda aka haifa ranar Talata mutane ne wanda tun suna ƙanana suke da son faɗa, son rigima da kuma yawan jayayya. Sannan mutum ne shi wanda yana son abokai wanda za a fita a je a nishaɗantuwa da su. Sannan ya fi son ma abokan nasa fiye da 'yan uwansa na jini. Haka zalika ya fi girmama baƙo fiye da mutanen gida. Sannan ko da yaushe ba za ka rasa shi da wani abu na ci ba tare da shi. Suna son cin abinci, ko ba abinci ba dai ba ka rasa su da wani abu na ci ba a ko da yaushe. Wannan kenan wanda aka haife shi ranar Talata. Mutane ne masu son rigima ƙwarai-ƙwarai. Sai kuma ranar Laraba. Su waɗanda aka haife su ranar Laraba suna da baiwar yawan yin mafarki a rayuwarsu. Sannan sau da dama duk yawanci mafarkin da suka yi yana tabbata. Ranar Laraba kenan. Sannan idan namiji ne, yawancinsu suna da son mata, ko kuma ka gansu da halayya irin ta mata. Sannan mutane ne da suke son zaman gida, ba sa son yawo. Sai dai mutane ne wanda suke fama da yawan maƙiya da mahassada a rayuwarsu, amma suna samun ɗaukaka idan ka ga wanda aka haife shi ranar Laraba bai samu ɗaukaka ko kuma ka ga rayuwarsu cikin wahala, to ba mamaki ƙarancin yin dafa'i ne, ma'ana addu'a na kariya da sauransu yana buƙatar su sosai da sosai. So dai a taƙaice dai idan ka ga cewa an haife ka ranar Laraba, ka dage da addu'a da kuma neman magunguna na tsari, domin maƙiya da mahassada ba za su bar ka ba. Sai kuma ranar Alhamis. Ranar Alhamis, wanda aka haife su a ranar Alhamis za ka same su mutane ne masu son addini sosai da kuma son ibada. Addini ba sai ya kasance ko musulunci ba, kowace irin addini ne yake za ka same shi yana da naci ko kuma ce dagiya akan wannan addinin nasa da kuma yawan son yin ibada. Sannan mutane ne wanda za ka same su suna da yin kasuwanci kala-kala a rayuwarsu, ba su tsayawa akan kasuwanci guda ɗaya. Kasuwanci kala-kala suke yi. Sannan kasuwanci yana karɓan su, suna samun alkhairi sosai akan abin da ya shafi kasuwanci. Sai dai a yanayin kasuwancin nasu wani lokaci, wato hatta jarin ma da suka saka wannan kasuwancin yana lalacewa, amma daga baya sai ka ga sun ƙara farfaɗowa, sun ƙara ci gaba. Amma duk da haka sai ka ƙara ganin ya ƙara lalacewa a kuɗin nasu kenan. Wannan ba don komai ba ne ba, sai dai maƙiya ko kuma in ce mahassada da suka saka su a gaba. So yana da kyau su dage da addu'a, su dage da addu'a sosai da sosai, domin abubuwan sai a hankali, amma suna samun alkhairi sosai akan abin da ya shafi kasuwanci sosai da sosai.
sannan wasunsu ma suna aikin gwamnati, musamman aikin da ya shafi aikin ɗamara. Wannan dai shi ne dai karatu akan ranakun haihuwa da muka yi su. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kar a manta sabbin zuwa wannan gida a yi mana subscribe. Shifa'u TV. Assalamu alaikum.